Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau ma dai na zo zan kawo muku yacce za ku samu sabon bidiyo da Algaita Dub Studio suka ɗora. To yanzu sun kawo wata hanya mai sauƙi wacce za ku iya samun fim ɗinsu cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Zan sa muku link ɗin a ƙasan description ɗin wannan bidiyo, kuma ba ma sai na sa muku ba, in ma na koya ma za ku ga yacce za ku samu link ɗin cikin sauƙi. Da farko za ka zo za ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar haka. Za ka zo daga nan za ka shiga wajen searching. In ka shiga wajen search za ka rubuta Algaita Dub Studio kai searching. Daga nan zai fito ma, ni da yake already ga shi na yi searching kawai shiga zan yi. Ga shi. Wannan shi ne page na Algaita Dub Studio. Ku tsaya ku kula sosai. In dai ba wannan ba ne ba to gaskiya ba page ɗinsu ba ne. Za ku ga page ɗin da yawa, kun ga ma ko a nan kun gani. Za ku yi ta ganin su kala kala da wanda shi ne na gasken da wanda ba shi ne ba. Za ku yi ta ganin su. To sai kun tsaya kun kula sosai. To ga shi nan. Tarihin Sayyidina Umar Radiyallahu Anhu fita na biyu. Shi ne suka ce fim ɗin Umar Faruk mai suna Tarihin Umar Radiyallahu ta'ala Anhu fita na biyu a Hausa. Ga shi nan an kawo shagon yanar gizo. Ga masu buƙatar samu a danna link da ke can ƙasa. Bayan mutum ya shiga za su sa sai suka sa ya siya. Haka ne, bayan mutum ya siya za a tura mishi receipt izuwa adireshin email ɗin da ya yi rijista da shi, kuma a jikin receipt ɗin za a ga link ɗin da za a danna don sauke fim ɗin. Ga duk wanda bisa wata lalura bai sami link ɗin ba ko ya samu tasgaro wajen sauke fim ɗin, sai ya tuntuɓe mu ta adireshin email ɗinmu algaitadubstudiotv@gmail.com ko kuma jami'inmu ta WhatsApp. A lambar kamar haka 07065635656. Kada a kira wannan lamba don Allah a kafta. To wannan ga shi nan, bara in muku alama. Nan shi ne link ɗin. Ga shi nan shi ne ta wanda za ku danna. In kuna danna shi, shi kenan. Ga shi nan Tarihin Umar Radiyallahu ta'ala Anhu fita na biyu. Ga shi nan ma kun ga nan ma shi ne. Za ku ji daɗin fim ɗin sosai, za ku ji daɗin shi. Fim ne wanda yake faɗakarwa da nuni da yacce suka yi gwagwarmaya. Na gode. Sannan da Allah mutum in yanzu ka fara zuwa wannan channel mai albarka, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar like, sannan kuma ku yi share daga 'yan uwa ga abokai domin su ma su samu su amfana. Na gode. Allah ya bar zumunci. Sai mun ƙara haɗuwa a bidiyo na gaba. Bye.